Assalamu alaikum. Barkamu da haka sannunku da sake sauda da mu a cikin wannan shiri na mai albarka. Labari da dumudumin sa daga bakin shugaban 'yan ta'addan Najeriya wato Abubakar Shekau. An waye gari shugaban 'yan ta'addan Najeriya Abubakar Shekau ya fito ya yi zazzafan martani akan wannan fitacce waka da ta zagaye duniya da ma Afirka baki daya wacce ake kiranta da suna Sambisa. Idan dai ba ku manta ba, wannan fitaccen jarumi da ake kira Iyamo Baba shine mawakin da ya kore wajen sakin wannan waƙoƙi da ake kira da suna Sambisa. Wannan suna ne da ya sa shugaban 'yan ta'addan Najeriya Abubakar Shekau ya fito ya zazzafan martani akan wannan fitaccen jarumi da kuma zazzafan kashedi akan wai menene ake nufi da wannan waƙoƙi da ake saki wanda suke alakanta su da wannan suna da ake kira Sambisa. Tunda dai ya san cewa kowa ya sani cewa Sambisa dai wani daji ne da ake kiransa wanda a nan waɗannan mutane suke da malafa yayin da suke samu su haɗa makamai da duk wasu abubuwa kafin su shigo cikin birni su zalunci al'umma, su kashe mutane waɗanda ba su ji ba su gani ba. Sai ku gyara zama domin jin wannan cikakkun labarai da ɗumuɗumin su. Kafin nan dan Allah dan Annabi yan uwa ku danna mana wannan kalma mai suna subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin ku hakan shi kaɗai ne zai bamu damar sanar da ku da wuri da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Fuskar Arewa. Ga kanan labaran dalla-dalla, wato injiniya Hausawa suka ce an yanka ta tashi domin kuwa an yi mai dami ɗaya sata yayin da aka waye gari wannan shugaban 'yan ta'adda Abubakar Shekau ya fito ya zazzafan martani da kuma raddi akan wannan fitacciyar waka da take yaho a Afirka da ma faɗin duniya baki ɗaya. Wannan da ya fitaccen jarumi shine wanda ya kasance ake kiransa da suna Iyamo Baba, wanda shine yayi kaurin suna wajen sakin waƙoƙin Sambisa yayin da ya saki 1 and 2 3 and 4 a daidai wannan lokaci. An waye gari shugaban 'yan ta'addan Najeriya ya fito ya yi martani akan wannan fitaccen waka da ake kira da suna Sambisa. Sai dai wannan fitaccen mawaki da aka san shi da Iyamo Baba shi yana yin waƙoƙin ne kawai don ya nishaɗantar da al'umma da kuma ragowar mutane da ma faɗin Afirka da duniya baki ɗaya. Amma shi kuma wancan shugaban 'yan ta'adda wato Abubakar Shekau, dalilin da yasa ya fito ya yi nasa zazzafan martani akan wannan waka shine wannan title da aka sa wannan waka mai suna Sambisa. Domin ko kowa dai ya sani Sambisa wani daji ne da 'yan Boko Haram suka samu malafa yayin da suke hada makamansu da kuma duk wani tuguna su kafin su shigo cikin birni su yi wa al'umma barna yayin da suke shigowa su kashe mutanen da basu ji basu gani ba. To dai wannan mawaki sai dai mace mune masa addu'a Allah ya tsare shi da sharrin waɗannan mutane da ma al'ummar Najeriya da ma Afirka baki ɗaya, domin kuwa waɗannan mutane sun kasance mutane ne masu haɗarin gaske. Sai dai mai addu'a Allah ya yi masa maganin su, domin kuwa shi wannan da ya shugaban 'yan ta'adda bai san asalin wane ne mawallafin wannan waka ba. Kawai shi tambayar da yake shin wani dalili ne yasa aka samu wani bawan Allah yake waƙoƙinsa title da wannan suna zazzafan suna mai suna Sambisa, domin kuwa Sambisa ya kasance malafa ne na 'yan ta'addan Najeriya. Har kawo yanzu dai wannan shugaban 'yan ta'adda kawai dai yana kalubalantar wannan waka ne ta dalili guda ɗaya. Ta dalilin guda ɗaya kuwa shine ta fuskar wannan suna da aka sa waka mai suna Sambisa. Wannan dalilin ne yasa wannan shugaba na 'yan ta'adda ya fito yake inkari akan wannan waka da kuma wani irin mutum ne mara tsoro haka, wani mawaki ne ya samu karfin gwiwa haka a faɗin Najeriya ya sa wakarsa da suna Sambisa, har ma aka saki wakar 1 and 2 3 and 4. To fa kun ji dai abin da ke fitowa daga bakin wannan shugaba na 'yan ta'adda akan wannan fitaccen waka da wannan fitaccen jarumi Iyamo Baba yake wallafawa, wacce ake mata title da suna Sambisa 1 and 2 3 and 4. Mun gode da sauraron shirinmu. Idan wannan ne farkon zuwan ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin haka shi kaɗai ne zai bamu damar sanar da ku da wuri a duk lokacin da muka ɗora sababbin bidiyon mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Fuskar Arewa. Mun gode da sauraron shirinmu, ku huta lafiya.